Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan kowa yana lafiya. Zan yi bayani akan yadda za a sa zip ba tare da ya ba mutum matsala ba. A kaddara a ce wannan shine skirt din da za ka sa wa zip ko riga. Misali a ce wannan shine gashi, a kaddara nan da wurin zip din. Abu na farko da ya kamata mai wanda zai sa zip ya sani, ya kamata mutum ya san cewa idan zan sa zip, idan a skirt ne, idan wannan za a sa dan 30 ba invisible ba misali, ko kuma dan karami dan 20 ko dan 10, in ba shi za ka sa ba, wannan yana da kyau a ce ba daga farkon nan za ka fara sa shi ba. Daga ya kamata ka dan bar space haka. Idan ka bar space haka, nan shine daidai din kayanka, nan sai ka ɗora zip ɗin, nan shine space ɗin zip ɗin misali, sai ka ɗaga takalmin kekenka sai ka ɗora kan zip ɗin. Yanzu gashi kan zip ɗin yana gashi na sa shi kafan takalmin keken guda ɗaya a ƙasa, guda ɗaya kuma a kan zip. To haka za a ɗora shi. Idan aka ɗora aka take aka kawo shi har ƙarshe, misali bari na take din yanda za a fahimta. Za ku ga na yi ɗinkin warwara saboda zan farke shi. Kuma yana da kyau mutum ya sani cewa bai kamata ka dinga barin zare ko ya yake a ɗinki ba, ko ya yake ya kamata ka dinga cire shi. Yanzu kun ga gashi na sa kafan zip guda ɗaya gashi, to idan na ɗauko ɗayan side ɗin na ɗora shi, za ku ga iyakan wannan zip ɗin ne yake fito. Bara ki ga yanda abin zai kasance. Kuma sai na juya shi haka, sai zamana zip din dai shi ya kamata ya zo a sama. To abin da ya kamata ki sani, sai kin fara daidaita saman nan yayi daidai da daidai, kin tabbatar yayi daidai. Idan yayi daidai, sannan sai a fara dinki daga ƙasa. Idan aka fara dinki daga ƙasa, ta iya yiwuwa idan kekenki tana jan zare, tana jan yadi ta ƙasa, zai iya yiwuwa zaren zip ɗin ya zo ya ɗanfi abin nan ɗin, ya ɗanfi ƙyallen zare. Yanzu gashi na sa zip a jikin wannan ƙyallen, kun gani gashi ya shige ba a gani. To misali idan ina so na kalmasa shi ya shige, nan wurin sai na yanke shi. Idan na yanke sai na kama nan wurin haka, sai na ninka. In na ninka sai na danne shi. Yanzu idan na danna nan wurin shine zai yi min daidai, ko na jikin riga ko na siya duka haka zai kasance.